Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka mai da layin Airtel ɗinka RCCG. Kowa ya riga ya san cewa kowane layi akwai plan da layin ke fitowa da shi. Kamar misali MTN yana fitowa a irin misali a ce Beta Talk ko kuma M-Pulse da dai sauransu. To amma wannan muna magana ne akan Airtel. To shi ma Airtel yana da irin tsarin nashi, akwai irin su Smart Tribe, Smart Talk da dai sauransu shi ma. To amma ba za ka taɓa ganin layin ka ya koma RCCG ba, duk da yake shi ma RCCG ɗin plan ne. To a cikin wannan bidiyo insha Allah idan kuka kalle shi da farko har ƙarshe za ka ga kai ma yanda layin ka zai koma RCCG. RCCG tsari ne da ake maidawa a Airtel wanda duk idan ka sa naira 100 za ka yi minti 45 kana waya kowane network za ka kira. Kana kuma bai da adadin lokacin za a ce wai gashi wai abun za a expire a rufe shi a bayyana shi. A'a, an daɗe ana yin wannan tsari a Airtel kuma ba su yi magana za su rufe shi ba kuma ba za su taɓa rufe shi ba insha Allah, saboda plan ne da kowane layi zai iya zama na Airtel. Saboda haka ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku mana sharing, ku mana liking, yana zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. To saboda haka bara mu je mu fara magani yadda za ka mai da layin naka RCCG. Kada na cika ku da surutu. Yawa, to da fari yanzu gashi nan za na je na nuna muku tsarin layin nawa RCCG holding. Saboda haka bara na je na danna wurin kira. Ga ni yanzu na danna wajen kira. Da zarar ka danna wajen kira za ka zo ka danna *121*3*5#. Da zarar ka danna zai nuna ma tsarin ka koma wani kala ne, idan Smart Tribe kake, Smart Talk da sauransu. To kun ga da yake ni tsari na your tariff plan is RCCG holding. To za ka ga gaskiya idan har baka kalli wannan bidiyo to za ka ga cewa tsarin Airtel ɗinka ba za ka ga shi RCCG holding ba, sai dai in lokacin za ka sai layin ka saye shi ne a matsayin RCCG. Amma gaskiya wannan tsarin yana ɗan wahala koma. To kun ga ni na RCCG holding ne. Kana kuma kamar haka idan muka danna *121# ga nan da yake ba daidai jina ba, *121# za mu ga yanda tsarin Airtel yake. Za ku ga babu RCCG holding a ciki. To shi RCCG holding gaskiya normally ta hanya ce ake bi sai a maida shi wannan holding din. To zaran ka maida shi wannan holding din RCCG holding, to insha Allah za ka ga kana dadewa in kana kira za ka ga ana dadewa ba kudin ka ba su kare ba. Za ka rage cin kuɗi sosai a cikin waya. To a cikin tsari na Airtel za ka ga cewa babu shi wannan RCCG holding din. To idan kana son ka mai da layin ka RCCG holding, to da Allah ka yi min magana a comment a wannan shafi na YouTube. Idan ka yi min magana a comment, to ni kuma insha Allah zan yi responding, zan gaya ma cewa ga hanyar da za ka bi ka mai da shi wannan tsarin naka na RCCG holding. Idan ka sa naira 100 za ta yi minti 45 kana waya kowane network za ka kira. Kuma duk in ka sa naira 100 sai ta yi wata guda kana ta ƙari. In ka sa naira 200 ta wata guda kana ta ƙari. Kana kuma idan ka cinye kuɗin nan take kana ƙarasa nan take. Wannan tsari ne gaskiya da naga ya kamata a ce na sanar da ku, saboda yanda irin sauran layuka haka idan ka sa kuɗi ake cinyewa. To gaskiya wannan tsarin in ka sanya kuɗin ka za ka ga gaskiya za su daɗe kana waya da su, za su daɗe sosai kana waya da su. Kuma wani ma abin gama shi wannan RCCG ɗin ana iya maida masu guda biyu, ka maida su kamar matsayin me and you, ma'ana CUD kenan. Ka ba wani ko wata, ka ba kowa guda ku dinga waya tsakaninku. Za ka ga insha Allah za ka samu sauƙin kira kuma za a rage cima kuɗi a ta ɓangaren waya. Wannan ya gani ne ya kamata in muku bidiyo in nuna muku yadda mutum shi ma zai mai da wannan tsarin nashi na Airtel haka domin ya samu sauƙin abu da insha Allah. To iya nan dai ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Allah idan farko ne a kallon wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribe, kai mana sharing, kai mana like, da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode.